guduwi wal asal. Da ka zo nan gurin sai ka ce Allahu akbar sai ka tafi sujjada. Na nawa kenan wannan? Na biyu. Wa fil nahli, a cikin suratul nahl akwai, in ka karanta faɗin Allah ta'ala, ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Waɗannan ayoyin duk da muka karanta dukkaninsu labari ake bayarwa, amma kuma cikin labarin umarni ne da yin sujjada. To ita ma wannan ita ce ta uku. Wa fi bani Isra'il, sai kuma cikin suratul Isra, ana cewa da suratul Isra, ana cewa da ita suratul bani Isra'il, ana cewa da ita kuma suratul Isra. To ita ma akwai sujjada guda ɗaya. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani, har zuwa dai da ake cewa wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Da ka karanta wa yaziduhum khushu'a sai kai sujjada. Ta nawa kenan? Ta hudu. Wa fi Maryam, a cikin suratul Maryam shi ma idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Kana karanta nan gurin sai kai sujjada. wa fil hajji awwaliha, akan fahimtar da yawa daga cikin malamai da suka ce a cikin suratul hajji sujjada ɗaya ce kadai. Wasu kuma malamin sun tafi akan cewa guda biyu ce, kuma shi ne za ku ga abin da ƙurra a cikin farko-farkon surar, sannan akwai a ƙarshen sura. Na farko-farkon surar shine wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. To sai mutum ya sujjada. Ta nawa kenan? A kafa ku rikice. Da shida. Wa fil furqan, sai a cikin suratul furqan shine wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman anasjudu. Wa fil hudhud, a cikin suratul hudhud, wace sura ce suratul hudhud ne? Suratul namli, wacce aka zo da kissar hudhud. Inni wajadtu imra'atan tamliku wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Inda annabi Sulaiman yake cewa maliya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. To ana yawancin surori za ku ga sunan wani muhimmi wanda ya zama shine jigo a ciki, ko wata kissa ko wani labari sai a bata sunan, kamar suratul Yusuf. Kun ga ai babu wani labari wanda yake mai tsawo na wani da kuma abin da ya faru gare shi a duk Qur'ani irin suratul Yusuf. Saboda ta zo da tafsiri mai tsawo. Ko kissar annabi Musa alaihi salam za ga ba sura guda ta zo ba. A wannan surar akwai, a waccan surar ma akwai, a waccan surar ma akwai. Amma suratul Yusuf sai aka tattare ta gabaki daya a guri guda, sai aka ba wa suratul Yusuf. Mu dauko suratul Baqara. Kun ga kissar ita Baqara din, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, da yadda aka jero bayanin, to sai aka ba wannan sura sai ta zamanto suratul Baqara. Kamar suratul Ankabut, da dai irin suratul Nas, suratul Najmi, haka dai. To ita ma wannan shi yasa ake cewa da ita suratul Hudhud, amma abin da ake nufi suratul Namli. Allah yasjudu lillahi alladhi can dai da ake cewa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. In ka karanta wannan karshen, to shi ma sai ka yi sujjada. To sai kuma wa fi alif lam mim tanzil, shine suratul sajda. Wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Wannan shine gabar sujjada din. Sannan sai cikin suratul sad, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab.
to nan wasu malamai sun ce nan ne gabas sujjada, wasu kuma suka ce a'a wa qila inda qawlihi wa innahu indana lazulfa wa husna ma'ab, sun ce dan ce gabar yin sujjada ne, amma dai sujjada guda ɗaya ce a cikin sura, ko ka ɗauki na farkon ko ka ɗauki na biyun. fi hamim tanzil, wace ce hamim tanzil? Suratu Fussilat. To a cikin suratu Fussilat ma akwai sujjada guda ɗaya, wasu ne sujjada a nan gurin. Yanzu nan mun gama kawo sujjada guda 11. To na ce muku jumhurin malamai sun tafi akan cewar guda 14 ce. To ina ragowar guda 3 za mu samu su? Akwai a cikin suratul inshiqaq, akwai suratul hajj da ake cewa ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, shine na karshen suratul hajj. Ya zama guda nawa kenan? 12 kenan. To sai mu koma suratul inshiqaq, ita ma akwai guda ɗaya, idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, ya zama nawa kenan? Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, a cikin suratul alaq, ya zama nawa kenan? Guda 14 kenan. Da saboda haka duk qur'anan da muke amfani da su za ku ga sun tafi akan cewar guda 14 ne. Dan kada ka ji nan mai risala ya ce guda 11 ka ce to ina aka samu waɗancan, wancan din ma akwai su, amma wala Allah su sun dogara da wannan hadisin akan cewar annabi ya yi sujjada a gurare guda 11. To waɗancan ragowar fa sai aka ɗauke su a matsayin su ne sujjadar da ake cewa da su ba a za'il ba, watan guda 11 su ne suka fi ƙarfi wajen son a yi, waɗancan kuma ƙarfinsu bai kai na farkon ba, don haka dan baka yi ba ba za a ce ka yi laifi ba. sai malam yace wala yasjudu sajdata fi tilawati illa ala wudu'i